a masjidu Ali ibn Abi Talib, masallacin da ke cikin unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto, wanda saboda matsalar wannan waba'in na coronavirus muka dawo wannan bagiren keɓantacce muka ci gaba da gabatar da tafsirinmu da fatar Allah maɗaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatunmu. Yau kamar jiya za mu fara da tambayoyi ne. Mai tambaya ta farko yana cewa assalamu alaikum malam, don Allah muna son fashin baki ko kuma gaskiyar bayani akan maganar da muka ji tana yawo ga kafafen yanar gizo cewa tauraro zai faɗo daga sama. A cewarsu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin haka zai faru a wani azumi, watan Ramadan, wanda zai fara ranar Juma'a, tsakiyar shi Juma'a, ƙarshen shi Juma'a, wanda hakan ya yi daidai da wannan watan na Ramadan. Jawab: alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Babu shakka waɗannan surutai ne kurum. Mutane koyaushe sukan yi ƙoƙari su yi wani lissafi, su ga wani abu sai su riƙa yaɗa ƙarerayi a kan shi. Ba wannan azumin ɗaya ya fara Juma'a ba, an yi ta azumma waɗanda suka fara Juma'a. Musamman ma akwai wani azumi da ya fara Juma'a wanda wani ya zo ya same ni da wata ƙaryata daban wadda ba wannan ba. Sai dai abin da zan ce, babu shakka Allah maɗaukakin sarki ya halicci duwar watsu kuma ya aje su a cikin sararin samaniya, wanda ƙur'ani ya tabbatar da haka, sa'annan kimiyya ta zamani ta tabbatar da haka. Akwai duwar watsu waɗanda suke cikin sararin samaniya. Akwai dutse wanda ya kusan girman wannan duniyar tamu. Akwai dutse wanda rabin duniyar mu ne. Akwai dutse wanda ya yi kwata ta duniyar mu, wanda har malaman kimiyya suke cewa da bakin shekara ta 2031 zuwa da 39 ana tsammanin wani dutse daga cikin waɗannan duwar watsun zai faɗo ma wannan duniyar tamu, kuma idan ya faɗo mata zai yi ɓarna mai yawa, zai yi ɓarna wadda take mai yawa wadda ba a taɓa yi ba nan kusa. To mun san da wannan. Sannan mun san a cikin tarihi shekaru duwar watsu su ta faɗuwa. Akwai wani dutse ko kuma in ce kamar tauraruwa yake haka mai wutsiya wadda Imamu Sayuti ya ambata, ya ce ta taɓa faɗuwa, har ya ambaci shekarar da ta faɗo bisa doron ƙasa, gashi mutane kuma suna gani. Sannan ai ta samun ƙananan duwar watsu daga sama da ƙarfa ko waɗanda Allah maɗaukakin sarki ya halitta suna faɗuwa bisa doron ƙasa. To wannan ba baƙon abu ba ne, an saba kuma gashi nan shekaru aru ana yi. To amma dai wannan cewa azumi mai farawa ran Juma'a, to ai da ya fara Juma'a tsakiyar shi za ta kasance Juma'a ko ƙarshen shi kuma Allah ɗaya ne ya sani, 29 zai yi ko 30. An gane? Sai in ya ƙare mun gani, ba wanda ya san ƙarshen shi sai Allah. Don haka irin waɗannan maganganun zantutuka ne kurum waɗanda suke fitowa daga bakunan wasu daga cikin mutane waɗanda sun matsu su dai faɗi wata kalma a jiya a saurara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zamani zai zo wanda masu fahimtar addini za su karantu, amma masu huɗuba waɗanda ke buɗe baki su dai faɗi su ce kaza game da addini za su yi yawa. Mutane za su yi yawa waɗanda kowa so suke buɗe baki dai ya ce kaza, ya ce kaza, a ce dai an ji daga gare shi.
wani ma idan ya tura a social media zai ce ka tura ma wani, idan baka tura ba bala'i zai faru gare ka, ko ba haka suke yi ba? Akwai ƙaryar da ake yi da mai ake kira ne mai tsaron masallaci yake ko? Mai gadin masallacin harami. Akwai ƙaryar da ake yi da shi, ƙarya ce wadda take ta yi shekaru aru-aru. In baka tura ba ga abin da zai faru gare ka, wani da aka bashi bai tura ba bayan kwana 3 ga abin da ya faru gare shi. To yana da kyau dai mu ji tsoron Allah, mu kiyaye wannan harshen namu. Mafi yawancin mutane za su shiga wuta ne saboda harshe. An fahimci wannan? Wanda yau abin da harshe ke faɗi ana rubuta shi ne da alƙalami ko kuma a danna a yi tafin ɗin shi cikin waya. Duka dai ma'ana ɗaya ce. Ya zan mutum ya yada wani bayani wanda yake ba tabbatacce ba. Sannan jingina bayani ga annabi sallallahu alaihi wasallam ba ƙaramin laifi ba ne, in ya kasance bayanin nan ba na gaske ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda duk ya mini ƙarya to falyatabawwa maq'adahu minan nar, to tattali mazaunin shi a cikin wuta. Hadisi ne wanda ya zo daga sahabbai daban-daban, ya taka martaba ta tawaturi. Da haka hadisi ne mutawatir, sahabbai da dama sun ruwaito shi, kuma a cikin kowace tabaka ta marwaita ya cimma haddi na tawaturi. Don haka ba wasa ba ne, magana ce mai ƙarfi, wanda duk ya ƙirƙiro ƙarya annabi ya ce kai labari ma ka bayar da shi a jingina shi daga gare ni, ba kama tabbatar da ƙarya ba ne, amma kana ganin cewa dai kamar ƙarya ne. Ya ce to ko shi idan ka yada ka yi tattalin mazauninka a cikin wuta. Ya ce don haka ƙarya gare ni ba daidai take da ƙarya ga sauran mutanen daga cikinku ba. Don haka sai a yi ƙoƙari ‘yan uwa musulmi a kiyaye. Mai tambaya ta biyu su kuma game da wannan coronavirus ɗin dai ne, wanda yau shi ne dai ya cika duk duniya, cewa menene gaskiyar coronavirus, sannan menene musulunci ya faɗi game da coronavirus. So wannan gaskiya ba zan iya tsaya in ce in dogon bayani a kai ba, saboda an riga an yi kasusuwa ko? Mun yi kaset 1, kaset na 2, kaset na 3. Wanda ke son ya samu cikakken bayani zai koma ma waɗannan kaset ne. Illa dai a dunkule zan iya cewa coronavirus, ni a iya abin da Allah ya sanar da ni cewa akwai shi ɗin gaskiya ne. Duk da yake duk abin da ya shigo cikin Najeriya to zai haɗu da mutane waɗanda corruption ya riga ya lalata su. Akwai ƙaryarai da ake yi jihohi da sunan coronavirus. Wasu sukan ce akwai coronavirus jihohinsu domin su samu tallafi na federal government da kuma na hukumomi na ƙasashen waje. An fahimci wannan? Don haka nan Najeriya Allah ɗaya san gaskiyarmu. Amma a ƙasashe da dama tabbas akwai shi, ba babu shi ba, kuma yana kisan mutane, kuma yana kawo matsaloli ga lafiyar mutane. Wani ma yakan nakasa shi, ko da ya warke ya kasance ya bar shi da wani tabo ga jikin shi, bi ma'ana ya bar shi da wata matsala cikin ƙwaƙwalwa. Sannan wannan ciwo na coronavirus ƙirƙiro shi aka yi, kamar yadda ni bayani cikin kasusuwan da suka gabata. Virus ne, duka wani ciwo wanda yake da alaƙa da virus ƙirƙira ce suka yi, wanda akwai waɗanda suka so su ƙaryata. To sai gashi ƙasashen na duniya yau suna nunin junansu. Amerika ta ce China ta ƙirƙiro, China ta ce kaza ta ƙirƙiro. Ashe su ma kansu manyan ƙasashen na duniyan sun san ana ƙirƙirar virus ko? Da ba a ƙirƙira da ba su riƙa nunin junansu da yatsu, wannan ya ce ku kuka ƙirƙiro, wance ya ce ku kuka ƙirƙiro ba. Sannan virus ba halitta ce mai rai ba, duk da yake a cikin taxonomy in ka shiga cikin harkan biology za ka ga sun sa shi a matsayin living organism. Amma akwai debate mai yawa, akwai tambayoyi da dama waɗanda aka kasa amsawa. Kamin kuma abu ya zamo abu mai rai sai an iya amsa waɗannan tambayoyin sannan yake tabbatuwa. Sa'annan mu musulunci
duk abin da suka kawo mana sai mun aza shi bisa ga alƙur'ani da sunna, ba runtsa da ido muke aiki ba. Idan abu ya saba ma alƙur'ani ko menene ba mu yadda da shi ba, haka ma idan abu ya saba ma sunna ko menene ba mu yadda da shi ba. To anan alƙur'ani ya tabbatar mana babu wanda ke halittar abubuwa masu rai in ba Allah ba, ba mai iya halittar rayuwa in ba Allah ba. To sannan su suna da field musamman mai zaman kanshi wanda ake na synthetic virus, wanda ke karatun harkar virology ya san da wannan synthetic virus wanda dan adam zai shiga cikin laboratory ya kirkiro. To idan abu mai rai ne ya zan dan adam na shiga laboratory ya kirkiro, ashe dan adam ya yi musharaka da Allah wajen halitta ko? Wanda mu kan irin wannan ba za ta fito ga bakinmu ba, muna neman tsari ga Allah. Don haka kirkiro abinsu suka yi, sannan gashi da kansu suna nunin juna, suna zargin juna cewa wane ya kirkiro wane ya kirkiro. To daga ƙarshe dai duka mu dai mun san waɗanda suka kirkiro. Waɗanda suka kirkiro mun yi shekaru muna bayani a kansu cikin wannan sura ta Al-Baqara. Su ne mutane mafi sharri, su ne sojojin Dajjal, su ne masu share fage ga Dajjal domin zuwan shi, waton Yahudu. Su ne mutane mafi kangaranci, su ne suka ce ya Musa lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Su ne suka ambaci maganganu ga sunan daban-daban, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi al-haqq. Su annabawa suke kashewa. Wanda ya zubar da jinin annabi, jinin wa yake tsoron zubarwa? Annabi ya ce mafi tsananin mutane ga azaba yanin kiyama mutumin da ya kashe annabi, ko kuma wajen yaƙi annabi ya kashe shi. Ka je ka ɗauki takobi kana nufin ka sare annabi, ya samu sa'ar ka ya sare ka, ko kuma ka samu sa'ar shi ka sare shi. To cikin biyu ɗin nan da duk wanda ka zamo kana cikin mafi tsananin azabar mutane a gobe kiyama. Sa'an nan gaba za su fitar da magani na wannan annobar, ko kuma in ce wannan waba'i, domin kamar yadda ne bayani ba a kiran shi annoba mutulakan. Nau'i ne na wani bala'i, domin annoba ba ta shiga garin Makka ko ba ta shiga garin Madina. Ga kuma coronavirus ya shiga garin Makka, ya shiga garin Madina. An fahimci wannan? Gashi har ya sama masallacin harami da masallacin annabi an sa dokoki, an hana mutane su shiga a yi sallah ko? Sai dai a zakuri wasu 'yan ƙwarorin mutane su je su yi sallah, su yi ɗawafi da sauransu. Amma an hana mutanen duniya, musamman ma visa ma ba za a baka ba, ba a shiga ƙasar ko ba su bari a fita. Dokoki dai ga sunan an sa domin tsaron lafiyar mutane, saboda ta taɓa faruwa shekaru aru-aru da suka wuce. Ta taɓa faruwa lokacin da aka samu waba'i a cikin garin Makka, wanda wannan waba'in ya yi sanadiyar mutuwar sama ga alhaji mai aikin hajji 200,000. Lokacin alhazai ba su wuce su 300,000 ba, 200,000 sun mutu, 100,000 kuma sun isa gida, wasu ma sun isa gida sun kwasa ciwon sun kai shi gida. An fahimci wannan? Sannan ciwon na coronavirus contagious disease ne, wani yana iya liƙa ma wani, amma bi iznillahi. Nan muka bambanta da waɗanda ba musulmi ba ko? Su waɗanda ba musulmi ba za su ce kawai ana liƙawa, mu kuma sai mu ce bi iznillahi. Hadisin la adwa ya karantar da mu babu raba illa bi iznillahi. An fahimci wannan? Wanda ya ɗauki hadisin duka ne ya tsaya ya darasi a kan shi zai fahimci wannan. Ba mamaki kila lecture mu ta ƙarshe ta rufe wannan Ramadan na bana, ya zan mu ɗauki wannan hadisin mai ɗaiɗaiɗai da shi, mu ji abin da ke cikin shi da 'yan uwan shi, domin mu iya fitar da hukunci. Mutane su ji yadda ake aiki da wannan hadisin na la'adwa wala tsiyara. An fahimci wannan? Don haka wani na iya liƙa ma wani, kamar ciwon kuturta ne, wani na iya
ya liƙa ma wani. Don haka mutane sai a yi ƙoƙari a yi hankali a kiyaye. An fahimci wannan, sai a yi ƙoƙari a kiyaye, sannan a ci gaba da addu'a. Matsalar da ke ciki wannan ciwon tana da girma, sannan ga matsalar da ke ga ƙasanmu ita kanta, wanda su kansu turawan da suka ƙirƙiro wannan ciwon sun ce zai fi yin ta'adi cikin ƙasashen Afirka. Sannan nan gaba za su ƙirƙiro ciwo wanda bai kama kowa sai baƙar fata. Dama akwai jins, mu baƙar fata muna da wani jins na asali wanda dukan mu yi tarayya da shi, wanda turawa ba su da shi. An fahimci wannan? Larabawa ba su da shi, mutanen Asia ba su da shi, Yahudawa ba su da shi, Amerikawa ba su da shi. Mu ne baƙar fata mu muke da shi. Don haka ciwon zai rika kama mu kurum, za a rika kisan mu da irin wannan ciwon, wanda irin wannan coronavirus din suna kira na biological weapon ko biological warfare, harkar yaƙi ta amfani da wasu sanadarai waɗanda suna da alaƙa da rayuwa a rika kisan mutane, wanda Adolf Hitler ya yi amfani da irin wannan. Sannan bayan wucewar shi an samu waɗanda suka yi amfani da irin wannan, da ma wata guba, chemical weapons, wadda annabi ya ce za a turo tare da iska mai laushi daga ƙasar Yemen, nan cutar nan iskan zai fito da wannan gubar, wadda wannan gubar tana da alaƙa da jin ɗin duk wani mai imani wanda yake a doron ƙasa. Don haka duk mumini ya shaƙa da ya shaƙi wannan gubar zai faɗi ya mutu. To wannan lokacin ana kusa ga tashin kiyama, annabi ya ce ai da an wuce wannan lokacin ma babu abin da ya rage sai tashin kiyama. La taqumu sa'atu illa ala sharari minan nasi, duniya ba ta tashi sai akan ashararun mutane waɗanda ba su kusan sunan Allah ba gaba ɗaya, duka an kashe muminai. Sannan wannan ba da tsoro ne ga shugabannin ƙasashen duniya. Nan gaba kai shugaba kana tsoron ka taɓe su, don ka ga coronavirus ga abin da ya faru, don haka kana tsoron ka taɓe su. Sa'annan nan gaba wallahi in dai muna tafiya za ku ga abin da suke target, sai sun hana muna sallah, sai sun hana muna hajji, sai sun hana muna karantar da addini. Makarantun na islamiyya an rufe. An yi samfoti a Rasha, wadda a cikin Rasha akwai garuruwa waɗanda suke masu girma na manya-manyan malaman musulunci. Tsohuwar Rasha na Imamul Bukhari ya fito, ba Imamul Bukhari ɗaya ba, malamai da dama na musulunci nan suka fito, irin su Imamu Abi Dawud dunnan suka fito, Imamu Tirmizi shi ma dunnan ya fito. An fahimci wannan? So aka zo aka rusa duka masallatayyan da suka bari, aka rusa makarantun ne. Masallaci sai a mai shi sinima, makaranta a mai suwa sinima. Dattijan musulunci manyan malamai guda 20,000 aka kama aka rufe gidan yari, ko ba a koma jin labarin su ba har yau. Yanzu kusan shekara 100 kenan ba a koma jin labarin su ma, an halakar da su. Sannan aka zo gida-gida ana karɓe kwafis na ƙur'ani ana ƙoniya, kuma duniya na ji na gani, ba wanda ya ce wani abu, saboda ƙur'ani ne ake taɓawa. Su musulmi ba su da right na su yi addininsu. Sannan wanda ya bi tarihin ƙasar Spain zai ga irin abin da ya faru, zai ga irin yadda aka wa musulunci ci da mummuke a cikin Spain, har aka waye gari ƙasar da ke da musulmi ya kai miliyan 60 ta komo musulmin da ke ƙasar bai wuce miliyan 1 ba. Ina sauran miliyoyin suke? An bi hanyoyin da duk ake bi an halakar da su. Don haka za a waye gari kiran sallah ba a yi, ba masallaci an rusa, ba makarantar islamiyya an rusa, ba duk wani abu na musulunci, littattafan musulunci sannu-sannu za a fara sa musu doka. Ba a shigowa da littafi kaza a ƙasanmu, ba a shigowa da littafi kaza, sannu-sannu ana sa doka har sai an kai ga ƙur'anin ma ba a shigowa da shi, domin sun ce ƙur'ani shine tushen ta'addanci. Shi ya karantar da jihadi, shi ya karantar da ƙiyayya da yahudu, shi ya karantar da musulmi su so junansu, ruhama'u bainahum, amma kuma ashidda'u alal kuffari ko ruhama'u bainahum. Ƙur'ani shi ya karantar da wannan. Don haka suna ganin ƙur'ani a matsayin littafi na ta'addanci.
ina fatar an fahimce ni. Don haka nan gaba duka za a hana su, har a kai lokacin rusa ɗakin Kaba, lokacin da Zulsuwaikataini mutumin ƙasar Habasha, wani baƙar fata ɗan Ethiopia, Abyssinia, zai zo ya rusa ɗakin Kaba. Annabi ya ce kamar ina kallon shi yana ciratta dutse ɗaya bayan ɗai har sai ya mayar da Ka'aba ta kasance flat. Garin Madina an kore wanda ke cikin shi baki ɗaya, sai an shekara 40 babu ɗan adam cikin garin Madina, dabbobi ake kiwo ciki. Ya ce tsakanin gidana da mimbarina rawdatun min riyadil janna, lambu ne daga cikin lambunan aljanna. Ya ce fa inna mawdi'a sautin fil janna khairun min ad-dunya wa ma fiha, bagiran da zaka aje bulala a cikin aljanna ya fi alkhairi bisa ga duniya da abin da ke cikinta. Ya ce to wannan masallacin nashi zai koma ɗakin kwanan dabbobi. A daidai wannan lokacin an kashe musulmi, waɗanda aka raga kuma masu rauni ne. Dama ya ce tada'at alaikumul umamu, al'ummomi za su lullube ku kama tada'al akalatu ala qas'atiha, ko kamar yadda masu cin tuwo, ƙatti masu cin tuwo ke kewaye akushi suna ci, haka za a kewaye musulmi, ana kisan su har sai ya kasance an raunana musulunci. Babu waɗanda za a bari face waɗanda ke da hubbud duniya wa karahiyatul mauti, son duniya da kyamar mutuwar da kuma labudda sai an yi ta, ko duniyar da labudda duk yadda aka so ta sai an barta. To su ne za a bari, su a ƙarshen mutane daga cikin musulmi waɗanda suke da wannan siffar ta hubbud duniya wa karahiyatul maut. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. To ci gaba da tafsirin mu, muna magana ne akan matsalar da ta shafi dutsen Safa da kuma dutsen Marwa, cewa za a yi tsakanin Safa da Marwa. Malamai su yi saɓani a kai, ko jiya sai na samu wani ikhtilati, na karanci littattafai daban-daban, sai wannan ya ɗan game min da wannan wajen hitar da fahimtar malamai kan ainihin abin da ya shafi Safa da Marwa. To malamai waɗanda suka fi hujja su ne waɗanda suka ce Safa da Marwa sa'ayi rukuni ne na aikin hajji, idan aka bar shi aikin hajji ya ɓaci. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce us'u, ku yi sa'ayi, fa inna Allah kataba alaikumus sa'aya, ko domin Allah maɗaukakin sarki ya wajabta muku yin sa'ayi. Hadisi ne sahihi, an tara turuq nashi, yana cikin al-mustadrak ala sahihaini na al-hakim Abu Abdullahi Naisaburi, sa'an yana cikin al-musnad na Imam Ahmad, Imam ahli sunna wal jama'a. Ka duba Irwaul Galil fi takhrij ahadisi Manaris Sabil, hadisi na 1072. Haka ma ummul mu'minina Aisha, kamar yadda Imam Muslim ya zo da hadisi a littafin shi na sahih, hadisi na 2277. Ibn Majah ya zo da shi a sunan, hadisi na 2986. Ummul mu'minina Aisha take cewa tafa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wa tafa al-muslimun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi sa'ayi, sai ta kira shi da sunan tawafi, ko domin duka ana yi musu wannan sunan. Ta ce manzon Allah yayi sa'ayi, haka ma musulmin da suke tare da shi, su Abubakar as-Siddiq al-Akbar, su Umar al-Faruq, su Usman bin Affan, su Ali bin Abi Talib da sauransu, duka su ma sun yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Ta ce fa kanat sunna, don haka sai wannan sa'ayi ya kasance sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda take sunna ta rukuni. Ta ce fala amri ma atamma Allahu hajja man lam yatuf baina Safa wal Marwa. Ta ce ina rantsuwa, kamar ka ce ina rantsuwa da Allah, Allah bai cika hajjin wanda duk ya kasance bai yi dawafi tsakanin Safa da Marwa ba. Duk wanda bai dawafi tsakanin Safa da Marwa, bi ma'ana sa'ayi, to hajji ne bai cika ba a wurin Allah. An fahimci wannan? Wannan ya nuna rukuni ne.
haka ma imamu muslim ya zo da hadisi daga zuhairu, shi kuma daga sufyanu bin uyaina, shi kuma daga amr dan dinar. Amr dan dinar ya ce sa'al nabna umara, mun tambayi abdullahi dan umar an rajulin tafa bil baiti, game da mutum wanda ya dawafin ɗakin Allah fi umrati a cikin umra, amma walam ya tuf baina safa wal marwa, bai yi sa'ayi tsakanin safa da marwa ba. A ya a ci imra'atahu, shi yana iya zoma matar shi, yana iya saduwa da matar shi, ya gama dawafi na ɗakin Kaaba, bai yi sa'ayi tsakanin safa da marwa ba. Shi irin wannan ya samu ya zoma matar shi shikenan ya fita maganar yin sa'ayi. Faƙala sai ɗan Umar ya ce, kadiman nabiyu sallallahu alaihi wasallam fatafa bil baiti sab'an, manzon Allah ya sauka garin Makka ya yi ɗawafi ga ɗakin Allah ɗawafi 7, wa salla khalfal maqam, sa'annan ya yi sallah a bayan maqamu Ibrahim ko shine wa salla khalfal maqam raka'ataini, ya sallaci raka'o'i 2 a ainihin bayan maqamu Ibrahim. Fatafa baina safa wal marwati, sannan yayi sa'ayi tsakanin safa da marwa. Shudi nawa yace? Sab'an, shudi 7. Yace ku waqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yace tabbas abin koyi mai kyau ya kasance gare ku daga ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka ku yi kwaikwayo da manzon Allah, shine mafifici gare ku, duk wata shubuha ku ajita. Yace wasa alna Jabir ibn Abdullahi, sai muka tambayi Jabir dan Abdullahi, faƙala sai ce la ya karabanna, kada mutum ya kusanci matar shi, don dai ya yi ɗawafin ɗakin Kaaba bai sa'ayi ba, to kada ya kusanci matar shi hatta ya tufa baina safa wal marwati, har sai ya yi sa'ayi tsakanin safa da marwa. Bukhari ya zo da hadisin, Muslim ya zo da shi, yana a sahihul Bukhari hadisi na 1646, sahihu Muslim hadisi na 2234. Wannan ya nuna cewa kenan sa'ayi tsakanin safa da marwa rukuni ne. Har ma akwai wanda ke tambayar Abdullahi dan Umar, ya ce to dan Abbas ya kasance yana ganin ba sai an yi sa'ayi tsakanin safa da marwa ba. Shi na ce to shi ko manzon Allah yana ganin sai an yi. Ya ce to sai ka faɗa mini da manzon Allah da dan Abbas wane ne mafi alkhairi? Wallahi hadisi yana nan cikin sahihu Muslim. Ya ce ka faɗa mini wanne ne mafi alkhairi, manzon Allah ko dan Abbas? Kaga baka hada wani da manzon Allah ko ba Abdullahi dan Abbas ba ko Abubakar As-Siddiqul Akbar, ba za ka ce ya kai bai kai ko rabin kwatan darajar manzon Allah ba. Annabi Ibrahim, wanda shine Khalilur Rahman, wanda malamai suka tabbatar a wajen daraja da cikin 'yan adam, da an ɗebe annabi sallallahu alaihi wasallam sai annabi Ibrahim, to ko shi bai daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ga annabi Musa da ya zance da Allah ba tare da tafinta ba, shi ma bai daraja annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Ai ya ishe ka misali, in an zo neman ceto, in an zo ma annabi Adam zai ce nafsi nafsi nafsi, in an zo ma annabi Nuhu ya ce nafsi nafsi nafsi, in an zo ma annabi Ibrahim shi ma ya ce haka, in an zo ma annabi Musa shi ma ya ce haka, bai iyawa ko? Annabi Isa wanda aka haifa ba tare da uba ba, shi ma nafsi nafsi yake faɗi, bai iyawa. Amma da an zo ma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce ana laha ana laha ana laha, ko ba haka yake ba? Ni ke da ceto, ni ke da ceto, ni ke da ceto, ceto nawa ne. Kun ga wannan kurum ya ishe mu ya gwada mana wane ne annabi sallallahu alaihi wasallam. Sannan lokacin Isra'i da aka yi da shi, da mi'raji da aka yi mi'raji da shi, sai da ya kai inda mala'ika Jibril ma bai isa ya kai wannan gurin ba. Mala'ika Jibril ya ce to ci gaba da tafiya kai kai annabi Muhammad, na ma rakiya zuwa nan. Ya ce a'a idani dai, zo mu je ka idani. Ya ce ina? Ya ce ai bakin matsayina wannan ba zan iya wucewa ba.
inda sidratul muntaha ko ba zai iya wuce wannan wurin ba. Don haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya wuce inda wata halitta ba ta taba takawa ba, ya yi magana da Allah ba tare da tafinta ba. In annabi Musa ya yi magana da Allah a bisa doron ƙasa, innaka bil wadi al muqaddas tuwa ko a rafi na tuwa, to ai bisa doron ƙasa ce. Ita kuma duniyan nan ai la'ananna ce ko a duniya mal'una mal'unun ma fiha, ko ba haka annabi ya ce ba? Sannan ya ce da duniya ta kai darajar fiffiken sauro a gurin Allah, da kafiri bai sha ko da kurɓin ruwa a cikinta ba. Annabi ya riƙe musan ɗan akuya matacce mai ƙananan kunnuwa marar asali a cikin wani jibji cikin wata bula, ya ɗauko shi ya riƙa shi haka. Ya ce wa zai sayi wannan, wa zai ba da dirhami ya sayi wannan? Sahabbai kowa yana kallo. Suka ce ya Rasulullahi, wannan ɗan akuyan ko yana raye me za mu yi da shi balle ma yana musai? Ya ce to wallahi wannan ɗan akuyan ya fi duniya daraja a gurin Allah. To shi annabi da ya tashi magana da Allah saman sama ta bakwai ya je magana, ba cikin wannan duniyar ba. An fahimci wannan? Saman ta bakwai ya ta inda ba a taɓa saba ma Allah ba, ba bisa duniya wadda aka saba ma Allah ba. Har Abdullahi dan Abbas yake rantsuwa, shi a iya tashi fahimta, ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah annabi ya ga Allah. Al-Hassan bin Abi al-Hassan al-Basri shi ma ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah annabi ya ga Allah. Ummul mu'minin Aisha ta ce a'a, annabi bai ga Allah ba. Ai ita an mutum ta farko da ta fara mishi tambaya, shin da ka je wannan gurin ya Rasulullahi ka ga Allah? Ya ce nurun anna arahu, ai haske ne yake kewaye da gurin, ya za a yi in gan shi? La tudriku la absar, ai idanuwa ba su iya riskar ubangiji. Allah wa'annan idanuwan namu na duniya bai ba su ƙarfi da za su iya ganin ubangiji ba. Don haka hasken da yake gurin ɗai annabi ya gani. Abu Hurairah shi ma ya ce haka. Aka samu wani sahabi shi ma ya ƙara goya bayan haka, suka zo da bayani annabi ya ce bai ga Allah ba, ya ce hijabuhu nurun, abin da ke hana a ga Allah shine haske. Annabi Musa ya sa sanda faƙul nadrib bi asaka alhajara fanfajarat min husnata asharata aina ko kad alima kullu unasin mashrabahum. An ce ya ɗauki dutse ya ɗauki sanda ya bugi dutse, yana buga sai gashi idanun ruwa guda 12 sun bugu daga dutsen. Kaga yana cikin mu'jizar shi, ya fitar da ruwa daga dutse. To shi annabi sallallahu alaihi wasallam ba cikin dutse ya fitar da ruwa ba, da yatsun shi ya sa hannu cikin wani akushi, mutum sama ga 1000 suka yi alwala kuma akushin bai kare ba. Anas bin Malik ya ce wallahi kamar gashi muna gani ruwa na bubbugowa cikin hannun manzon Allah. Ai an saba ganin ruwa su bubbugo cikin dutse ko, to amma abuna da aka saba ganin ruwa su bubbugo cikin hannu. Don haka duk wata mu'ujiza da aka baiwa wani annabi, mu'ujizar annabi Muhammad ta fita. Don haka babu kamar shi. Don haka idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana to an kai kul. An fahimci wannan? Haka ma Imamu Muslim a littafin shi na Sahih Kitabul Hajj babi na 43, taken babin ma da yayi yace babu bayani anna sa'aya baina safa wal marwati rukunun la yasihhu al hajj illa bihi. Bami bai bayani akan cewa sa'ayi tsakanin safa da marwa rukuni ne na aikin hajji. Hajji bai inganta sai da shi. Imamun Nawawi da ya zo jan sharhi yace haza yace mazhabu jamahirul ulama, wannan ita ce mazhaba ta jamhur na malamai, minas sahaba, na daga sahabbai, wa tabi'ina wa man ba'dahum, da tabi'ai da ma waɗanda suka zo bayan su. Annas sa'aya bainas safa, cewa sa'ayi tsakanin safa wal marwati da marwa rukunun min arkanil hajji, rukuni ne daga cikin rukunnan hajji.
la yasihu illa bihi, hajji bai inganta sai da shi, wala yujbaru bidamin wala gairihi, haka ma ba a ɗora hajji a yi gyara ga hajji ta hanyar yanka ko wani abu makamanci wannan, domin hajji yana da abin da ake kira rukuni. Idan karbar rukuni babu gyara, sannan yana da wajibi. Shi ko wajibi in ka bar shi akwai gyara, sai ka je ka yanka wata dabba makin wajibin nan da ka bari. An gane? Sa'annan akwai sunna wadda take mustahabbiya, wadda ita in ka barta kawai dai baka samu ladarta ba, amma kuma baka yanka wata dabba kuma hajjin kana nan. Ina fatar an fahimta. To shi na ce rukuni ne, babu yankan wata dabba wadda za a iya yi a gyara aikin hajji idan dai ba a aikata sa'ayi da tsakanin Safa da Marwa ba. Wa mimman qala bi haza, yace cikin waɗanda suka faɗi haka suka ce rukuni ne babu gyara, yace Malikun, akwai imamu Darul Hijra alimul Madina amirul mu'minin fil hadis, wato imamu Malik bin Anas, Allah madaukakin sarki ya mishi rahama. Wa Shafi'i, da kuma imamu Shafi'i. Wa Ahmad, da kuma imamu Ahmad. Wa Ishaqu, da Ishaqu bin Rahuwai, wanda malamin imamu Bukhari ne. Wa Abu Sauri, da kuma Abu Sauri. Yace wa qala ba'du salaf, bangaren magabata na farko sun ce huwa tatawu'un, a'a shi kawai mustahabbi ne, tadawu'i ne. Yace wa qala Abu Hanifa, shi kuma Abu Hanifa ya ce huwa wajibun, wajibi ne. Sai dai Ibn Kasir ya ce Abu Hanifa ya ce tadawu'i ne, mustahabbi ne. An fahimta? Yace in tarakahu asa, Abu Hanifa ce in ya bar shi to ya saba ma Allah, kuma zai ɗora hajjin shi ne biddami, ta amfani da zubar da jini ya yanka wata dabba. In ya yanka dabba wasaha hajjuhu, sai hajji ne zan ya inganta. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka malamai sun tafi akan cewa sa'ayi wasu sun ce wajibi ne. Akwai Abu Hanifa ya ce wajibi ne ko? Sannan akwai Sufyanu Sauri, akwai Al-Hasan bin Abil Hasan Al-Basri, duk sun ce wajibi ne, in baka yi shi ba za ka yi yanka. Wasu malamai sun ce rukuni ne, su ne irin su Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad cikin ɗaya daga cikin zantutukan da aka ruwaito gare shi, Ishaqu bin Rahuwai da kuma Abu Sauri. An fahimci wannan? Haka ma cikin sahabbai akwai Abdullahi bin Umar, akwai Jabir bin Abdullahi, akwai kuma Ummul Mu'minin Aisha. Wasu sun ce ba wajibi bane, mustahabbi ne kurum. An samu irin wannan maganar daga Anas bin Malik, an same ta daga Abdullahi bin Zubair, an same ta daga Muhammad ibn Sirin. Domin samun wannan bayanin sai ka samu littafin Fathul Qadir na Imamu Shaukani, juz'i na 2 shafi na 156. Sannan ka samu Hashiyatul Adawi, sharhin Adawi na risala, wannan risalar tamu ta gida, juz'in farko shafi na 470. Sa'annan ka samu Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 8 shafi na 71. Al-Majmu'u Sharhul Mahazzabi na Imam Nawawi, juz'i na 8 shafi na 71. Sa'annan sai Al-Mughni na Ibn Qudama Al-Maqdisi, juz'i na 3 shafi na 385. Zaka ga yadda malamai suka ambaci matsayin malamai kan abin da ya shafi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Magana dai mafi inganci ita ce mazhabar Malik, cewa rukuni ne. Ina fatar an fahimci wannan. Sai kuma hukunce-hukuncen da suka shafi shi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa din. Ahkamus sa'ayi baina Safa wal Marwa. Na farko, malamai suka ce an yakuna ba'da tawafin sahihin, ya kasance bayan an yi tawafi, saboda haka annabi ya yi ko? Duk da yake wasu malamai suna ganin cewa ba sai ana iya fara yin sa'ayi sannan a zo a yi tawafi. In ka ga wannan ba wata bakuwar magana ba ce, amma magana mafi kyau shine za a fara yin tawafi sannan sai a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, domin haka annabi ya yi, kuma ya ce khuzu anni manasikakum. Sannan an yakuna sab'ata ashwatin, ya kasance shudi 7.
idan kai 5 ko 3 ko 2 ko wani abu ko ka wuce 7 duk bai yi ba, ya lalace. In ka wuce 7 ka wuce annabi ko? Shi ko Allah madaukakin sarki cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ba a wuce 7. Sannan an yabda amina safa wa yantahi bil marwa, ya fara da dutsen safa sa'annan ya ƙare bisa ga marwa, domin tafiya ana lissafa ta 1 sa'ayi 1 dawowa 2. Wanda ya fara akan safa idan ya tahi marwa 1 kenan ko, idan ya dawo masafa 2, idan ya koma marwa, idan ya dawo masafa 4, idan ya koma marwa, idan ya dawo masafa 6, idan ya koma marwa 7, kun ga zai ƙare bisa marwa kenan. An fahimta? Lokacin da annabi yake hajjin shi, bayan ya gama dawafi ya je makama Ibrahim ya yi raka'o'i 2, sai ya dawo ya sumbaci rukuni, sannan sai ya wuce ya nufaci dutsen safa da marwa, sai fuskanci safa, sai ce abda'u bima bada Allahu bihi, zan fara da abin da Allah ya fara da shi. A cikin ayar da mai Allah ya fara, inna safa wal marwata min sha'airillah ko? A wata ruwaya shabiya aka ce ibda'u bima bada Allahu bihi, ku fara da abin da Allah ya fara da shi, sai dai ruwayan shaziya ce, ruwaya Imamun Nasa'i ce. An fahimci wannan? Sannan yustahabbu, an so an ya ƙara'al aya, ya karanta wannan ayar, inna safa wal marwata min sha'airillah idza taraba min safa. Idan ya kusanci dutsen safa sai ya karanta wannan aya, inna safa wal marwata min sha'airillah, sai ya ƙara da sunnar annabi abda'u bima bada Allahu bihi. An fahimci wannan? Sannan wa an yastaqbila al-ka'bata wa huwa ala safa, an so ya zamanto idan ya taka dutsen safa gabani ya fara to ya fuskanci ɗakin Ka'aba, waya ƙulu, in ya fuskanci ɗakin Ka'aba sai ya karanta wannan addu'ar, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Zan saki, la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu. Bayan ya karanta wannan, waye da ubi ma sha'a, sai ya roki Allah da duk abin da ya so. An fahimci wannan? Sai ya daga hannu. A wannan bagire ne daga cikin wurare inda ake karɓa addu'a, wanda da mutum ya yi addu'a kamar yankan yuƙa nan da na an karɓa. An fahimci wannan? Don haka sai mutum ya ɗaga hannu, ya Allah, kasuwanci na ya samu matsala, ya Allah ka taimake ni da kasuwancin nan nawa. Ko kuma ya Allah, ilimi nake nema, Allah ka taimake ni. Ko ya Allah, muƙami nake nema, ko sarauta ko wani abu. Ko ya Allah, aure nake nema, ko ya Allah, miji nake nema, in mace ce ko? Duk abin da kake so ka tsaya ka roƙa inda ake karɓawa. An fahimci wannan? Sa'an nan an so an yaf'ala alal marwati kama fa'ala alal safa, ya aikata akan marwa abin da ya aikata masafa. Bi ma'ana wannan addu'a ya sake karanta ta ko? Ya karanta ta sau 3. Sa'an nan ya tsaya ya roƙi Allah duk abin da yake so. Sa'an nan an so ya kasance ɗawafin in ya fara shi kada ya tsaya da shi, bi ma'ana sa'ayi tsakanin safa da marwa in ya fara kada ya bari, domin wani ya fara zai ce bari in zauna in huta ko? To an so ya zan mutum ya iyar, idan ya fara kada ya tsaya sai ya gama. Duk da yake Imam Ahmad na da mazhabar yana iya bari sai an jima ya dawo da gamawa in ya ji ya gaji. To amma dai malamai sun tafi akan cewa kada ya aikata haka, sai in ya kasance kila yana da wata rashin lafiya wadda ta motsa mishi, ko kuma a fitsari
ko lalura haka ta kama shi ta shiga ban ɗaki, kaga ba zai ce in ci gaba da tsawafi har ya kasance fitsari ya kucce mishi ba ko? An fahimci wannan? Don haka sai ya dakatar suwa ya je. Sannan an so ya kasance mutum ya yi yana da alwala, amma ko ba dole ba ne, ba dole ba ne yana da alwala. An gane wannan? Inda maganar dole take ga alwala wajen ɗawafi, wasu na ganin dole ne da alwala, wasu na ganin ba dole ba ne. To Allah maɗaukakin sarki ya karantar da mu cewa dai wannan safa da marwa ɗin yana daga cikin mi shari'o'in Allah ko? Faman hajjal baita, wanda duk ya ziyarci ɗakin Allah domin aikin hajji, a ita mara ko kuma yin umra, to fala junaha alaihi, babu laifi gare shi, laifin nan da ansar ke gani babu shi. An yi tsawafa bihi ma ya yi ɗawafinsu, bi ma'ana ya yi sa'ayi tsakaninsu. Wa man tatawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim, wanda kuma duke wani aiki na tadawwi na alkhairi, to Allah shakirun mai godiya ne, alimin ko masani ne. In ka duk yadda ka aikata aiki, Allah ya san ka aikata, kuma ya san niyyarka, kuma bai mancewa. Ranar tashin kiyama ba za a manta da ko misƙala zaratin na aikin da ka aikata na alkhairi ba, yana nan rubuce, kuma ko ba a rubuta ba shi Allah ya sani. An fahimci wannan? Kuma zai saka maka da wannan aikin da ka aikata. Don haka a yawaita ayyuka na taɗawu'i, a yi sadaka ta taɗawu'i, a yi salloli na taɗawu'i, a yi azumma na taɗawu'i, da sauran dukkanin ibadodi waɗanda ake iya yi na taɗawu'i, a ci gaba da yin su. An fahimci wannan? A ci gaba da yin su. Umra ma wadda ake yi, wannan umra ai taɗawu'i ce, aikin hajji ɗaya ne wajibi ko? Kuma wanda ya sau ɗaya ya ɗauke wajabci. An fahimci wannan? Dama wajabci yana akan bawa su ɗaya. Ina fatar an fahimci wannan. Don haka sai Allah maɗaukakin sarki ce innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. إن الذين يكتمون ما أنزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون إلا الذين تابوا وأصلحوا وبينوا فأولئك أتوب عليهم وأنا التواب الرحيم. Allah madaukakin sarki yace innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda, lalle waɗannan da suke ɓoyewar abin da muka saukar na daga shari'a, na daga minal bayyinati wal huda ko, na daga gaskiya da kuma shari'a. Da wa ake magana? Malamai suka ce ana magana ne da Yahudu, waɗanda su ne suka fi kowa siffantuwa da irin wannan siffar, shine ɓoye gaskiya. Ga gaskiya sun santa haƙƙul yaƙini, amma kuma ba su aiki da ita, kuma sun ɓoye ta, ba su son wasu su santa, balle ma har a yi aiki da ita. Wallahi mutane ne waɗanda ba a taɓa samun su ba a doron ƙasa, ba a taɓa samun kangararrun mutane irin su ba a doron ƙasa. Babu irin annabin da Allah bai aiko musu ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su banu Isra'ila musamman, waɗanda suke shugabantar su annabawa ne. Da zarar annabi ya tafi, Allah ya karɓi ran shi, zai amaye shi da wani annabi. To amma kuma sun fi kowa ƙin gaskiya, ba su son gaskiya misƙala zarratin, suna ɓoye abin da Allah ya saukar minal bayyinati, na daga gaskiya, wal huda da shari'a, min ba'di ma bayyanahu, bayan mun bayyanar da shi, abin ya zo ga hili, amma kuma za su ɓoye shi, ba su bari a san shi.
wanda daga cikin abubuwan da suka ɓoye akwai annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, wallahi sun san annabi Muhammad kamar yadda sun kasan 'ya'yansu. Akwai wanda ɗan shi ke ɓace mishi? Da ka san ɗan da ka haifa ba zai ɓace maka ba, to haka annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai ɓace musu ba, sun san da shi, sun san gaskiya ne, haƙƙul yaƙini, sun san Allah ya aiko shi. Amma babban abin da suke ta yi shine ƙoƙari na su ɓoye manzancin shi, su ƙaryata shi, har ma su kai ga yaƙan shi, wanda idan muka koma ma tarihi zai tabbatar muna da haka. Ibn Hisham ya zo da shi a cikin asira nashi, ya zo da shi siratu Ibn Hisham tun gabanin a aiko annabi sallallahu alaihi wasallam a matsayin manzon Allah. Abu Talib ya ɗauke shi cikin tafiye-tafiyen da Quraysh ke yi na fatauci zuwa ƙasar Sham, wadda ita ce Filistin da Isra'ila ta yau. To suna irin waɗannan tafiye-tafiyen, wata rana sai Abu Talib ya ɗauki annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tafi da shi. Suna kan hanya, sun kawo bayan garin ko kuma bayan ƙasar garin na Sham, sai kawai ga wani babban malami wanda can da suna wuce shi, bai damu da su ba. Malamin bai damu da su ba saboda larabawan ba wata kima gare su ba. A cikin littafin Bible ma an siffanta su the stone which the builders rejected, ko dutsen da magina suka mayar, waɗanda duk da magini bai san dutsen, has become a cornerstone. Yanzu sun zama dutsen zinari da azurfa da diamond da murjani, dutse mai daraja. To a haka sun kawo daidai wannan malamin, sai suka ga malamin kawai yana tsallaka kanun ɗaliban shi, ya rugu da gudu, yana zuwa sai da ya zo dab da annabi sallallahu alaihi wasallam, yana ta ratsa, ya fito daga ɗaliban shi, ya rugu ya shigo cikin larabawan, ratsa su kawai yake yana bubbuɗa su, sai da ya zo daidai inda annabi sallallahu alaihi wasallam yake, sannan ya tsaya, ya rika hannun annabi, ya cira shi sama haka, ya ce haza sayyidul alamina, wannan shine shugaban talikai, wa haza sayyab asuhullahu rahmatan lil alamina, kuma wannan mutumin da kuke gani Allah zai aiko shi nan gaba matsayin rahama ga talikai gabaki daya. Har ya ce musu su maishe shi gida domin kada Yahudawa su gano shi su cutar da shi. Suka ce ya aka yi ka gane manzon Allah ne? Ya ce halan ku ba ku gani, duk iccen da suka wuce sai icce ya gaida manzon Allah. Kuma a nan ya ce da Allah to yana so su yi mai wani ɗahiri, zai je a dafa abinci da gida ne a kawo manzon Allah. Shi yana gurin a ce ya taɓa ciyar da manzon Allah ko da loma ce ta tuwo. Don haka aka dafa abinci aka kawo. Larabawa so su ɗai suke yi, annabi ya koma gefe. Wallahi abin mamaki sai ga inuwar icce ta cire daga gefen da take. Sun bar annabi cikin rana, inuwar ta cire ta juya ta koma inda annabi yake ta mishi inuwa. Wannan malam ya ce wallahi Yahudu sun san annabi Muhammad manzon Allah ne, sun san Allah zai aiko shi. Don haka a yi hankali da shi, kada a riƙa yawo da shi cikin garuruwan Yahudu su gan shi su cuta mishi. Don haka a koma da shi gida. A shekaga wannan ya nuna ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum, sun san annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda suka san 'ya'yansu. Amma me matsala, hasada da bakin ciki da kuma kafirci wanda ya cika zukatansu, ba su imani da shi. Hasali ma da suka ga annabi ya bayyana, ai dawowa suka yi ta goge sunan shi cikin Bible, ko cikin attaura
suna ta goge sunan shi, duk inda sunan annabi ya fito suna gogewa suna caccanza shi. Yaktumuna ma anzalnahu minal bayyinati wal huda, abinda Allah ya saukar na gaskiya da shari'a dare da rana ko yaushe kokari suke su boye shi, kuma har zuwa wannan zamanin aikin da suke yi kenan. Wallahi duk wani ba Yahudi wanda yake mai ilimi cikin Yahudawa ya sa annabi Muhammad manzon Allah ne, sai dai tunda ba cikin Yahudu aka aiko shi ba Yahudi na ba to ba za su bi shi ba, kangararrun mutane ne. Mun karanta yadda annabi Musa ya ta gwagwarmaya da su ko, har sai da Allah ya fushi ya ɗauki dutse ya ɗaga shi saman kansu, aka ce khuzu ma atainakum bi quwwa, ku riƙe abin da muka baku da ƙarfi, ku riƙe shi, in kai wasa ka saba ma Allah dutse na nan sama ya faɗo ya taushe ku. Amma duk da haka nan mutum so yake yayi kokari da ya saba ma Allah cikin boye, sai ya yi motsin ya saba ma Allah sai ya daga kai haka, da ya ga dutse sai ya fasa. Haka suka zauna suna yi. An maida wasu daga cikin su birai, fa qulna lahum kunu qiradatan khasi'in, an ce kunu qiradatan, ku zamo birai khasi'in wulakantacci, amma bai ishe su ba. An halakar da fir'auna gaban idon su bai ishe su ba. Wasunsu sun ji ana magana da Allah amma bai ishe su ba. Babu ayar da Allah bai gwada musu ba, amma kan gararrun mutane ne ba su ji. Sai zuwa gobe insha Allah ta'ala, da yake ana gwada mini lokaci, za mu dora bayanin mu daga inda muka ainihin kwana a yau. Ina roƙon Allah madaukakin sarki abinda muka faɗi daidai cikin karatunmu ya ba mu ladashi kuma ya ba mu ikon aiki da shi, abinda muka faɗa bisa kuskure kuma ya gafarta mana shi, ya gafarta mana shi, sannan ya sanar da mu gyara, ya ko ba mu ikon gyarawa. Wannan waba'in na coronavirus wanda ya hana mu da tafsirin mu inda muka saba, wanda ya maishe mu cikin gida rufe lokutan da muke walwaluwa muke neman arzikin Allah, muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gwada muna ƙarshen shi, Allah ya muna shinge da shi, Allah ya magance muna shi. Waɗanda suka kamu da wannan ciwon Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya, Allah ya ba su lafiya. Sa'annan waɗannan rashe-rashen da ake ta yi kwanakin nan, wanda abin ya zama kamar annoba, muna roƙon Allah waɗanda ya ɗauka cikin wannan annobar Allah ya gafarta musu. Akwai tsohuwar da na yi bayani jiya cewa tana asibiti ko? To daga baya kuma labari ya same ni cewa Allah ya karɓe ta. Ɗaya ne daga cikin mutanen da suke hidima ga wannan tafsir Malam Yahaya, to mahaifiyar shi ce, na fatar Allah ya gafarta mata. Akwai wani kanan mahaifina wanda ya rasu shekaran jiya ko? Wanda na san an yi sanarwa, muna roƙo Allah ya gafarta mishi. Muna da wata tsohuwa a Koko Road wadda ta rasu ne cikin wannan runtsin, gidan Alhaji Ahmad Tambuwal, muna roƙo Allah ya gafarta mata. Akwai dai marigaya ga suna, akwai Alhaji Ibrahim Mai Ƙaho wanda shi ma uba ne gare mu, shi ma Allah ya ɗauki rayuwar shi cikin wannan lokacin, Allah ya gafarta mishi. Akwai Alhaji Hamidu wanda shi ma Allah ya karɓe shi, dattijo ne kusan shekara 96, Allah ya gafarta mishi. Akwai manya-manyan malamanmu da manya-manyan dattawanmu waɗanda suka tafi cikin wannan rashin lafiyar, muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Waɗanda suka riga su tun daga annabi Adam musulmi wanda ya mutu har zuwa yau da nake magana, muna roƙo Allah ya gafarta musu. Mu ko da muke rayi, idan tamu ta zo ya sa mu cika da imani kuma ya gafarta muna. Waɗanda ma za su zo nan gaba musulmi duka, muna roƙo Allah ya gafarta musu, ya sa su cika da imani. Allah ya haɗa mu ga baki ɗayan mu a cikin aljanna firdausi. Allah ya haɗa mu a cikin majalisin annabi sallallahu alaihi wasallam cikin aljanna firdausi. Allah ya haɗa mu ƙarƙashin al'arshin Allah ranar da babu wata inuwa sai inuwa al'arshin Allah. Allah ya haɗa mu tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare mu daga dukkanin wani shari. Allah ka tsare mu daga dukkanin wani shari, dukkanin wata musiba da wani bala'i da wani tashin hankali da masu biyanmu da wata mummunan manufa. Muna roƙon ya Allah ka tsare mu daga gare su. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله